gode bari dai hamma can daban sai mu yi magana. Ke da ko baki da WhatsApp dina ban ya following ɗinki ba. Haka kawai kike. Wani ne da Allah kake yin haka ne da Allah. Ke da ki ba mutane su ji da na san ki Qur'ani da ki yin buro ba. Wallahi baby wallahi da kaso da kakkaso wallahi auren nan sai an yi shi in dai ina da rayuwa. Kuma mu zuba ni da kai me kake nufi ne haka fita da fitar ka ne wallahi ko izrutul manajin ne ko da shike take uban ki dan Niger ko izrutul manajin ne ya kaki duniya ni she ta bar ni iyakakin tsari ko wanda ya kawo ni wallahi Niger ta kawo ni uwa kuma ita ta kawo ni uba babu yanda za a yi dole uwan naki kuma zage ni za a yi a zage ni a yi zagin cikin gida mana ne a ciki ko haushi zan ja ba zan ja haushi ba. To ke da Allah na ma za ki samu na ni ban follow ɗinki ban da ai wallahi baby barin wada maka ai auren nan barin je in nemi auta ai auren nan ko baka so sai an yi shi me kake nufi da nike